ya aka yi a to kuma lafiya tun da ke ganni yau ke kike nema na fai waje ko ni kuma yau sai na taso na zo neman ki a ofis yau saboda haka magana ce na zo da ita magana ce nake ka faɗi magana to kina ji na ai to wasiƙa ce da ni zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kano Kadimul Islam ko ba haka bane Dr. Abdullahi Umar Ganduje buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa gare shi mu a matsayin mu na masoya ba mu da abin da ya kamata mu yi illa mu hango matsala ko mu hango gaskiya gaya ma mai girma gwamna ba haka bane an yi hargitsi an juyin waina an yi je ka dawo an yi kon gaba kon baya an hargitsa an tada hazo a wannan zaɓe da aka yi a Kano ko ba gaskiya ba amma daga baya ubangiji Allah ya ce ku kyale su gama hargagin su ni wanda na ga dama shi zan ba ya bashi ko ba haka bane Allah shi ya bashi mulki ba wani ne ya bashi duk wani abu in zuwa kai ka dangwala masa umarni ne daga ubangiji kai ko ba haka bane ta silarka ya zama mai girma gwamna to abinda nake so mai girma gwamna ya gane dama dai shi mutum ne mai ilimi mahaddacin alkur'ani saboda haka yayi amfani da iliminsa na boko da na alkur'ani ya rungumi kowa a cikin jihar Kano domin Kano yake mulka ba wani bangare yake mulka ba ko ba haka bane domin a ƙara samun maslaha ko ba haka bane inda aka samu kurakurai a baya a gyara inda aka samu yan tsallake suka yi dan waken zagaye dama mai girma gwamna ya gano da tarwatsa su ya nemi mutane masu son al'umma masu son kyautatawa talaka ya zuba a gurin yawa sannan kuma da wancan bangare da wannan bangare duka al'ummar jihar Kano mai girma gwamna ɗaya ya kyautatawa kowa bai ɗaya ba don komai sai dan cewa shi ne shugaban kowa ne da bako da mutumin da ya zo kasuwanci da mutumin da ya zo karatu da wanda ya shigo ma don wani dalili daban inda ya shigo Kano to karkashin mai girma gwamna yi saboda haka mai girma gwamna yana da kyau haka bane a wannan karan ko ba haka bane a tsaya a tantance a ware a tsaya a kyautata wa talaka fiye da yanda aka yi a baya ba don komai ba saboda mu da muke masoya duk inda muka shiga ƙara alfahari kamar yanda muka yi muka nuna ayyuka aka yi muka alfahari muka ce duk Najeriya ba gwamnan da ya kai shi aiki to muna so mu ce kuma duk Najeriya ba a ma taɓa gwamna irinsa ba gaskiya yawa su wancan an yi amfani da 'ya'yan talakawa maguza su ba tare da kokobo ba tare da aikin yi ba an abin nan ɗinsu an mai da su kaman bayi to mai girma gwamna ka jawo su ko ba haka bane tabbatar musu da ai abubuwa na wanda ya cancanci haƙƙi nasu na 'yan Kano a yi musu daidai gwargwado ko ba haka bane saboda me saboda in ka tashi gaban ubangiji ko ka wanke kanka wannan shine magana wannan ita ce soyayya kuma ita ce buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga mai girma gwamna inda aka gano kurakurai a baya a gyara domin mai Allah na san mai girma gwamna ba mutum ne yake son shi ba ko ba haka bane mu ma da muke son shi mun san soyayyar mu bata isa ta kai shi inda ya kai shi ba Allah ne kadai yake ba da mulki ba mutum ba ko ba haka bane ana yin yaƙin a da zamanin da sarakunan da yaƙi ake yi a kifar da sarki yaƙi ai ba dangwala ake yi ba yaƙi ake yi a kifar da sarki sannan wani ya hau kuma in ya hau ya dora shi Allah ne ya bashi sai zai yi mulkin saboda haka mu abin da muke so mun yarda da Allah mun yarda da abin da Allah ya zo mana da shi dole mu karba walau mai kyau walau kuma ba daidai ba ma in mun gani mun dauka kaddara ce a matsayin mu na musulmai mun yarda da shi mai girma gwamna wannan kira ne gare ni dan kasa yawwa ke kuma yan jarida sai ki je tunda mutum ne mai karatu zai duba kuma zai karanta in a rubuta yawa wannan shine magana yawa ya jarida an yi aure ne a'a ina aure ban kai da aure ba ba ai aure ba ban kai da aure ba ai ba ai aure ba ko yawa a'a to ba ai aure ba ke ba ai aure ba to mai girma gwamna akwai aiki a gaban ka ba wallahi